na yau sa'a. Ni ma na yau sa'a, kana sharan kuka kana lallaba ni baka so na yi kunci. Muna yi alkawar ba zan bar ki ba. Ni ma na yi alkawar ba zan bar ka ba. Haka soyayya take ta sa wani kuka, ni ko cikin ta ne sa farin ciki na samu. Haka soyayya take ta sa wani kuka, ni ko cikin ta ne sa farin ciki na samu. Ashe alkhairi yana cikin soyayya, na sami yar gidan jarbiya mai tausayi da kyawun niyya. Kin bar dukan hanyar soyayya, kin sani na ya haske na sauya. Dama an faɗa farar ani alaya, dole bai dukan kisa na daga murya. Dan kin zarce dukkan matan alkarya, kun iya kwalliya ta kunki daidaya da tausasa murya. Dare da tsakani na san ka gun tsara kalami, ni dai kar ka guje ni za na faɗa rami. Da kai nake kwana da tashi bacci na, kai ne tunani na dare zuwa rana. Kana kallabi na cika ta buri na ka zama ango. Soyayya da ke muka fara, kullum kina sakani na lara. Ba wata daga ke na kulle, ke ce uwar gida, ke ce amarya. Ki faɗi gida ban miki karya. Ya rabi masu sansana bayan makarka masu dama, inda nisa ana tafi a mummi nema. Mun fa karɓar samar rake tabara, kuma mun bi iyaye muna gadara da su. Mai bakanta musu yayi babbar asara, to ashe asada musiba ce. Rabbi ya baka wasu da shirin kwace. Ce haƙuri malam, rabbi ya ma baiwar ka ta waka ce. Mai godiya Allah, ka shi ka bani sahiba ta mai kyau ce. Washe nai sa'a, Nai sa'a, ashe nai sa'a. haka soyayya take ta sa wani kuka, ni ko cikin ta ne sa farin ciki na samu. Ne miki godiya da kyawar masoyiya, ke ce guda daya da sanya zuciya. Ban mai kishiya, ki zo mu je mu zagaya kasashen duniya, mu je da ke masoyiya. Haka soyayya take ta sa wani kuka, ni ko cikin ka nai sa'a farin ciki na samu. Haka soyayya take ta sa wani kuka, ni ko cikin ta ne sa farin